Ha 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 2021 ha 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 2021 naziru sarkin waka ya sai sabbin motoci ƙayatawa wanda kudinsu ya haura miliyan 100 inda ya wallafa a shafinsa na Instagram inda ya alama kada kowa yi magana wato shiru. Naziru sarkin waka tun kafin lokacin yake kokarin ya wallafa su amma ya kasa, sai dai ya yi dan tsokaci a da inda yake kokarin cewa ya siya ko kada ya siya, amma jiyan nan sai aka gan shi ya wallafa a shafinsa na Instagram inda yake cewa godiya ta tabbata ga sarki Allah wanda ya dare da rana maɗaukakin sarki. Alhamdulillah na siyi sabuwar mota, amma na yi karya nima ba haka ya ce ba, duk da dai na san dai ya ce ya sai mota. Na gode, sai an jima. Naziru sarkin waka, sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu. Ha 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 2021 ha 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 2021 Naziru sarkin waka